Assalamu alaikum wa rahmatullahi ƴan uwa, barkanku da sake kasancewa cikin wannan tasha tamu mai suna Hausa Internet Technology. A yau mun zo muku ne da wata sabuwar exchanger wanda da zaran ka yi rijista nata za ka samu $2 a cikinta. Wannan exchanger ba wata baƙuwar exchanger ba ce face Mara Wallet. Ga ta nan yanzu insha Allahu za mu shiga mu nuna muku yadda ake rijista a cikinta. Wannan da zaran ka yi rijista nan take za su baka $2 a cikinta, wanda kuma da zaran kuɗinka ya kai matakin da ake buƙata a yi withdraw nashi za ka iya cire kuɗaɗenka lafiya ƙalau a ciki ba tare da wani matsala ba. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu shiga mu je mu nuna muku yadda ake rijista nata. Yawwa, da farko ga link ɗin da za ka yi rijista nan, za mu sanya muku wannan link a ƙarƙashin wannan bidiyo da kuke kalla kamar haka. Gashin nan kun gan shi nan haka, wannan shi ne link na yin rijista na wannan exchanger mai suna Mara Wallet. Gashin nan haka, wannan shi ne link ɗin da za ka bi ka je ka yi rijista nata. Ga kuma referral codes wanda in kun kula gashin nan suna haɗe tare da jikin link ɗin ma gashin nan a daidai wannan wajen haka. To yanzu da farko dai yadda abin yake ba wani abu ne mai wahala ba. Da farko kawai da zaran ka tashi za ka taɓa kan link ɗinka ne kamar haka. Yawwa, idan ya kawo ka, ni yanzu da ke already na riga na yi rijista da su kuma ina da dollars a cikin wannan exchanger ɗin. To da farko kawai idan kana taɓa link ɗinka zai kawo ka inda za ka zuba bayananka ne kamar haka. Da zaran ka sa suna da sauran bayananka, in ka sa email address naka ka danna musu continue, zai kai ka inda za ka tafi ka je ka yi verification cikin email address ɗinka ne. Da zaran ka je ka yi verification shikenan za su nuna ma successful registration ɗinka ya yi lafiya lau ba tare da wata matsala ba. To ni yanzu da farko bara na yi login ciki sai in nuna muku yadda tsare-tsaren yake. Ba wani abu ne mai abun wahala ba. In kuma da kwai abin da mutum yake da tambaya ko wani abu, sai mutum ya ziyarce mu sai mutum ya ziyarce ni a can WhatsApp group ya tura mun saƙonni da dai sauransu, wanda ta nan muke amsa tambayoyin mutane. Insha Allahu abin dai ba wani abu mai wahala ba ne. Bara mu shiga ciki kamar haka. Yawwa, ni yanzu da ke already na yi rijista da su, bara kawai login nasu zan yi. Bara in saka Gmail address nawa. Okay. Yawwa, bara mu ga. Yawwa, kun ga ka taɓa shi kamar haka. Bara mu jira shi ya ɗan gama wannan sacin ɗin. To ga shi za su kawo ka wajen saita wannan ɗan abu na security ɗin, kun gan shi nan. Sai ka kula da kyau, gashin nan ɗan daidai wannan gurin ake so za ka jawo shi ne a hankali ka saita shi kar ya zarce kada kuma ya goce. Kun ga ya hau daidai kan gurbin inda ake da buƙata. Gashin nan sai ka sake shi yana yin kamar haka, kun ga sun nuna verification successful. To gashin nan, yawwa, kana yin haka gashin nan sun ce maka open your email app. Inda aka tafi ka je ka yi verification kenan. Gashin nan yanzu misali ina taɓawa kamar haka, kun ga gashi sun buɗo min Gmail ɗina gashin nan haka. Gashin nan ina taɓawa haka, kun ga gashi sun kawo ni cikin Gmail ɗina domin na zo na yi verification saboda su tabbatar da cewa kai ne ko ba kai ba ne. Gashin nan kun gani Mara Wallet, gashi verify email, gashin nan daidai wannan gurin. To yanzu sai in taɓa saƙonsu gashin nan, kun gani login gashin nan. Gashi suka ce hi back here, we notice a new login attempt on your Mara account. If this was you, please click the link below to verify. Gashi wai sun sanar da ni ne idan ni ne na taɓa wannan link ɗin nasu da ke ƙasa domin na yi verify. To gashin nan sai mu taɓa wannan login ɗin kamar haka, kun gani verify gashi ya yi successful. Yawwa, to yanzu kun ga wannan shine cikin exchanger ɗin kenan. Ga yanayin yadda yanayinta yake. Kun ga idan kun kula anan gashin nan pending balance. Ni yanzu already abin da nake da shi a cikinta ina da $5 ne a cikinta. Gashin nan yanzu wannan shine balance nawa da yake cikinta.
Abin da za ka yi a cikin wannan exchanger ka tara kuɗaɗe nan cikin ƙanƙanin lokaci ba wani abu ne mai wahala ba, kawai inviting za ka riƙa yi, ka rarraba referral link naka, ka riƙa invitation ɗin mutane. Duk wanda kai inviting ɗin shi za a baka $1 ne a ciki, amma kai lokacin da kai farkon registration ɗinka za ka samu $2 ne, sannan duk in ka gayyato mutum ɗaya ya zama ya yi rijista successful yadda ake da buƙata za ka samu $1 ne. To kun gani yanzu haka bari in nuna muku adadin referral nawa da nake da shi. Misali, yawwa ba nan ba ne. To ni dai yanzu dai a wannan da kuke gani referral 3 nake da shi. Gashin nan yau kun ga, gashin nan your referrals 3, gashin nan referral mutum 3 nake da shi. Kun ga it means da kuma in ka haɗa ka ga $3 kenan, sannan ka haɗa da abin da nake da shi na welcome bonus $2, kaga shine suka bani $5 kenan. Gashin nan haka. To yanzu bara mu tafi mu nuna muku abin da yake mafi muhimmanci a wannan gurin inda aka sa iyan ɗin nan, a nan za ka shiga ka samu referral link naka, kana taɓa shi kamar haka. Yawwa da zaran ka taɓa shi kamar haka, gashin nan kun ga, yawwa kun ga gashin nan, wannan wajen shine referral code naka. Shi kuma referral link naka in ka taɓa wannan shi ya mai referral link ɗin, kana taɓa shi zai kai ka inda za ka samu referral link naka, gashi kamar hakan nan. To kana taɓa shi zai nuna inda in ka ga dama direct kai tsaye za ka iya sharing ɗin su to WhatsApp ne ko Facebook ko ma ina ne za ka iya sharing ɗin shi domin ka tura wani. In kuma copy ɗin shi kake so ka yi, sai ka zo daga baya ka zo ka tura, gashin nan inda aka sa ma copy daidai wannan wajen. Kawai da zaran ka taɓa copy ɗin nan shikenan already ka riga ka yi copy ɗin shi. Yanzu misali kamar haka kun ga ya nuna mana copy to clipboard. To shikenan yanzu misali ka ƙaddara ka ɗauko shi sai ka je ka tura duk wanda kake so ka tura kai inviting nasu. Yawwa sai kuma abu na gaba wanda yake mafi muhimmanci, idan kana so ka yi log out, gashin nan inda aka sa settings ɗin nan, da zaran ka taɓa shi kamar haka. Yawwa in ka ɗan jawo kamar haka ɗin nan ga inda aka sa log out ɗin nan, kana taɓa shi already za ka yi log out shikenan. Yawwa sai nan gurin ko misali kana so ka yi editing na wani abu ne wanda daga cikin bayananka wanda kana so ka gyara shi, baka so misali ka ɗan yi mistake ko kuma ka sa wani sunanka ba daidai ba ko wani abu dai kana so ka ɗan gyara shi, gashi inda aka sa ma edit ɗin nan. Yanzu muna so misali mu ƙaddara muna so mu canza wannan Gmail address ɗin ne, gashin nan a nan wajen za mu taɓa mu edit. In kuma phone number ne, in ma gashin nan dai duk dai in ka duba dai bayananka in kana buƙatar ka canza su. To wannan shine dai hanyar da za a bi, za ka bi kai register na wannan application ka kuma tara 'yan kuɗaɗenka ba tare da wani matsala ba. Da zaran sun kai adadin da ake buƙata a withdraw nasu, za ka yi withdraw nasu successful ba tare da matsala ba, domin muna tare da wanda suka gwada kuma sun ciccire nasu. To amma akwai wata hanya da ake bi wadda da zaran ka riga ka tara 'yan kuɗaɗenka nan take za ka iya withdraw nasu ko ba tare da an yi launching ɗin wannan exchanger ɗin ba. Hanyar shine ka zama champion nasu. To shi ma za mu kawo muku yadda ake bi a zama champion nasu idan kana so ka zama champion nasu, yadda da zaran ka tara kuɗaɗenka ko ba tare da sun yi launching ɗin wannan exchanger nasu na application nasu ba, kawai in dai ka zama champion nasu, da zaran ka tara kuɗaɗenka za ka iya withdraw ɗinsu lafiya lau ba tare da wata matsala ba. To shi ma za mu sa muku link ɗin yadda ake zama champion ɗin a ƙarƙashin wannan bidiyo, da tare da link ɗin yin register ɗin da komai za mu sa muku shi a ƙarƙashin wannan bidiyo ne. Da zaran ka taɓa description na wannan bidiyo zai kai ka zuwa, da zaran ka taɓa sunan wannan bidiyo zai kai ka zuwa description na wannan bidiyo ɗin. To a nan za mu sa muku shi a jerin link da suke na farko a sama, a nan za mu sa muku link ɗin yin register na wannan application mai suna Mara Wallet Exchanger ɗin nan. A nan za mu sa muku link ɗin register nata, da kuma link ɗin bidiyon da za ka danna ka je ka koyi yadda za ka yi register ka zama champion na Mara Wallet. Insha Allah za mu sa muku shi a ƙarƙashin wannan bidiyon. Da fatan an fahimci wannan bidiyo ɗin ba tare da wani matsala ba. Inda mai tambaya ma zai iya mana comment a ƙarƙashin wannan bidiyo, za ka iya mana comment domin mu amsa muku tambayoyinku ba tare da wata matsala ba. Da fatan an fahimci wannan bidiyo insha Allahu.
Idan kuma kai baƙon zuwa cikin wannan channel namu ne, kada a manta dai da subscribing, ka taɓa subscribing sannan ka taɓa alaman ƙararrawa sannan ka zaɓi all. Ta haka ne da zaran mun saki sabon bidiyo namu kamfanin YouTube za su sanar da kai ba tare da wata matsala ba. Insha Allahu mu haɗu a bidiyo na gaba. To amma wasu mutanen sukan ɗan yawan yi min tambayoyi akan description, saboda description yana ɗan yawan ba su matsala. Ma'ana wai inda za su je suna samo link ɗin register, to shi in an ce ma ka taɓa description ba wani abu ne mai wahala ba. Misali ka ƙaddara nan ka shigo YouTube ne kamar haka. Bara mu je kan channel ɗin tamu mu gwada muku inda description yake kai tsaye. Yawwa misali mu ƙaddara haka. To idan aka ce maka description na bidiyo, misali bari mu buɗe wannan bidiyon kamar haka. Idan aka ce ma description na bidiyo, kawai ka ga ɗan kan sunan bidiyon nan haka ɗin nan kamar yadda yake a haka ɗin nan, da zaran ka taɓa shi, kana taɓa shi haka kaga zai buɗe ma bayanai a ƙarƙashin bidiyo ɗin kenan. Gashi yanzu kana taɓa shi kun ga link ɗin register. To dukkanin link da muke ɗorawa na yin register a daidai irin wannan gurin a haka muke zuwa muke saka su, da dai sauran bayanan da suka ƙunshi cikin wannan channel namu. Ga ma sauran link na sauran website namu ga su sannan WhatsApp da Facebook da Telegram da sauransu ga sunan anan zaka gani. To duk wani link namu na yin register mukan ɗora shi ne a ƙarƙashin description na bidiyo ɗin da muke recording. Gashin nan kun gani yanzu wannan bidiyo ɗin shi ma gashin nan a inda muka sa link na yin register ɗinsu gashin nan. To haka shi description ba wani abu ne mai wahala, kawai kana taɓa sunan kan bidiyon nan kamar haka gashin nan ya buɗo maka shi a daidai wannan wajen. To da fatan an fahimci wannan bidiyo. Mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allahu. Ku huta lafiya.